Assalamu alaikum masu kallon mu a cikin subject ɗinmu na mathematics. Muna cikin darasinmu na biyu a topic ɗinmu mai suna indices. A darasinmu da ya gabata mun yi bayanin menene indices. Yau kuma za mu yi wato driving ɗin first formula na indices, wato first law of indices. To amma kamun mu yi driving bari mu yi wani ɗan zagaye ko in ce shimfiɗa kamun mu isa ga wato formula ɗin. First of all, an ce simplify 10 raised to power 2 times 10 raised to power 3. In kana da wannan question ɗin ya za ka yi? 10 raised to power 2 times 10 raised to power 3. Farko abin da ya kamata mu lura da shi a nan shi ne base ɗin mu fa iri ɗaya ne, 10 ne base ɗin. To powers ɗin ne suka bambanta, kuma operation da yake tsakaninsu shi ne times. To amma idan muka tuna mun yi bayani, idan ka ga power me yake nufi, 10 raised to power 2 me yake nufi, to sai in ka zo solution ya za ka solve wannan question ɗin. To sai ka duba 10 raised to power 2, dama muka ce a bayaninmu na farko 10 raised to power 2 means 10 times 10. To sai ka sa shi a bracket 10 times 10 guda biyu kenan. Sai ka sa times naka babban times ɗinkan nan a tsakiya. 10 raised to power 3 shi kuma yana nufin 10 times 10 times 10 har so uku. To duk inda kuma ka ga bracket a mathematics, bracket yana nufin multiplication. Kawai to sai a cire bracket ɗin. Musa multiplication ɗin kawai direct, kaga nan muna da 10 times 10, gashi nan mun sa shi 10 times 10 guda biyu. Sai kuma 10 times 10 times 10 guda uku a nan, shi kuma gashi nan 10 times 10 times 10. Duka sai muka haɗa su, ya zama 10 times 10 times 10 times 10 times 10. To in muka irga su 10 ɗin guda nawa ne, sai mu ga 10 ɗin 1, 2, 3, 4, 5 yana daidai da ka rubuta 10 raised to power 5. Dama 10 raised to power 5 yana nufin 10 times 10 times 10 times 10 times 10. Ka gama solve shi. So 10 raised to power 2 times 10 raised to power 3, ansan shi ne 10 raised to power 5. Ya kuma kai shi ne kawai ka buɗe wannan 10 raised to power 2 ɗin ya baka 10 times 10, ka sake buɗe 10 raised to power 3, shi kuma ya baka 10 times 10 times 10 har so ukun nan. To in ka zo ka fitar da su gaba ɗaya za su baka 10 times 10 times 10 times 10 times 10 har guda 5, shine 10 raised to power 5. To wannan hanyar za ka iya ka bi wannan hanyar wajen solving ɗin wannan question ɗin. To sannan kuma daga nan ne sai aka yi deriving, sai aka ce to tunda haka ne kawai daga farko ma, tunda wannan in nambobin suka yi yawa za ka ga an yi zagaye sosai. To amma yanzu muna da 10 raised to power 2 times 10 raised to power 3. I is the same thing, kawai ka ɗauki tunda base ɗin the same thing, ka ɗauki base ɗaya tunda dukansu 10 ne, sai ka rubuta 10. Sai ka ɗauki powers na saman ɗin sai ka yi adding ɗinsu. Kaga 2 plus 3 shine muka rubuta nan. Muka ɗauki base ɗaya tunda dukansu abu ɗaya ne. Sai muka ɗauki 10, sai muka sa 2 plus 3 powers na saman. 2 plus 3 kuma zai bamu nawa? 5. To kaga wannan a layi ɗaya muka solve wannan question ɗin. Wannan kuma mun yi steps kaman guda 3 ko 4 kamun muka isa ga ansan. Duka kuma zai baka ansan 10 raised to power 5. To haka aka yi driving ɗin formula na law of indices na farko. Therefore, daga abin da muka yi nan ya nuna mana cewa duk sanda kake da operation wato multiplication times tsakanin base iri ɗaya, sai kana da powers a tsakaninsu. To abinda za ka yi wajen solving ɗin, kawai ka ɗauki base ɗaya sai ka yi adding ɗin powers ɗin. So in kana da x raised to power a times x raised to power b, kawai ka ɗauki base ɗaya tunda base ɗin the same thing ne, mun ɗauki ɗaya, sai ka yi adding ɗin powers ɗin a plus b. Kawai zai baka ansan da kake bukata. To wannan shine first law of indices.